rashin hankali ne da kasa din da ya kamata ku saka ni. Mu ji wannan na dauniya ba tiladin ka tashi. Wallahi tura kirin da ba tiladin ba. Ni ma rawar wata basira ta gurbaci ta zo mu. Allah sai ka tsaya. To kaga Samaji ka san ba ta daukan kasa din banza. Wannan dai ba na banzan ba. Kai ya ai za mu ji ai. Samaji zai bata min rediyo. In kai zai bata min rediyo a ni fili-fili. Allah. To. Ko ina na faɗi gaban. Tashi. Wannan rawar ta mata. Wannan ba irin ta ba ce. Ba irin ta. Sai ta tashi kenan. To. Yaya. Mai gida. Na'am. Kunna za ka sai mai rawar tare. Ina zuwa ko ma ba ki ba ma za ki. Wai dama ka iya kunna rediyo ne? Wai wannan shine ai na ka samu wannan din. Wannan? Ai ta lalar nan da muka raba ta ci wannan. Kai Allah ni kawai sai na ballo rediyo. Ke ya da Allah. Sabon style kenan. Yarinya ba ki sani ba ga miki.